amma zan rufe da wasu bayanai masu muhimmanci domin in matsaloli sun taso a ƙasar nan ko akan waye mukan yi tsokaci a kai ba don komai ba sai don saboda mu ga mun samu ma al'umma maslaha ta yadda za a gudu tare a tsira tare. To kuma alhamdulillahi ta'ala ba ma magajiyawa akan dukkanin abin da idan ya taso almuhim face sai mu magana akai, ko mutum yana so ko baya so, ko yana yabo ko yana zagi. Idan gaskiya ta taso ko duk wani abin da ya zamanto zai zama illa ne ga musulunci, cin zarafi ne ga musulunci, aibu ne ga musulunci, ko aibu ne ga mutanen arewa, ko aibu ne ga hausawa, kowace kabila, to sai kokari a ga ya za a ga an shawo kan matsalolin tare da nasihu. Kuma alhamdulillah da abin da muke faɗi na sakonni suna isa, kuma suna isa wajen wa'inda suke isa zuwa gare su. Akwai wani abin da ya dame ni da yawa, ya ci min zuciya, nayi in danne zuciyata a kanta, amma wallahi na gagara. Kuma sai na ga ya dace in magana, ba don kuma saboda abin ya zama ruwan dare ne a cikin. Zai magana ne akan abubuwa guda biyu. Duk wanda suke bin kafan YouTube, shafuffuka na YouTube, za su ga wani sabon abin al'amari da ya faru kwanan nan, daga shekaran jiya zuwa yau. Amma ni ban yi karo da abin ba sai yau. Za ku ga a cikin karatuttuka na ina yawan magana akan lalata tarbiyya da watsewan tarbiyya, da yadda abubuwa suka ta'azzara, fitintunu kala-kala, wanda bata gaza irin abinda 'yan wasan kai koyo suke mana ba. To wannan magana zan yi ta, na farko dai akwai wata baiwa Allah wanda wani bidiyo na tsaraicinta ya bayyana. Wannan abin ya dame ni matuka, ko in kuka ne ko in ne, na rasa ma me zan yi ne ma kawai. Ko tsakaninka da Allah, kaddara wannan abin da ya faru da ita kanwanka ce ko yakka ce ko yakka ce, akar maka Allah zaka ji. Na ga kun ga bidiyon, abubuwan ba ciya komai. Sata Maryam Boot ne ko Maryam Boot? Maryam. Wani abin ya dame ni matuƙa wallahi. Ta amma abin da nake son fada shine, shi laifi, abin da nake son fada shi laifi tudu ne, an gane? Zaka taka ne zaka hango na wani. Dukkaninmu masu ma Allah laifi ne, ko ba haka ba? Amma mafi alherin masu yin laifi shi ne wa'inda in sun yi za su tuba. Kuma Allah subhanahu wataala yakan duma mai laifi wani lokaci akan abin da yayi, yakan bujiro mishi da wani abu ba dan kuma ba a nan duniya, ko zai tuba ya gyara ya samu rahama a lahira. Amma dai idan ka duba bidiyon da ya bayyana, za a ga shubuha ce a cikin ta matuka. To na farko dai ba ga mai daukan bidiyon ba, na biyu dai tsirara take, kuma na uku tana da ta ga bata san ana dauka ba daga farko, da ta ga ana dauka sai ta maza ta zo ta me ta danna abin da ake daukan da shi. Duka bidiyon bai wuce sakan 3 ba, amma idan ka ga yadda kafa na yadawa ake saboda wannan musiba yadda ya faru. Kafin mu dawo kansu, amma ni na so magana ne akan wanda suke yada alfashan. Kaga idan mutum yayi abu, ka fito ka bayyana shi, ka tozarta shi, to la girman shi yana da girma a wajen Allah subhanahu wataala. Akwai wani fa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ba ana goyon bayan mai yin banna bane, amma wani lokaci sai ga mai banna, sai ga wanda yake yaya ta bannan ya fi mai bannan laifi. Mai banna dai ya riga ya bannan shi, amma kai da ka yaya ta sai zama kafi wanda ya yin laifi. Wani ya zo ya kawo ƙarin wani sahabi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi kaza, ya kaza.
annabi ya ce ya me yasa ba za ka rafa masa asiri ba, ai da ka rafa masa asiri ya fi ka zo ka kawo shi karan shi wajena. Wani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan giya, yana yawan zuwa ana masa bulala, yau ya sha gobe haka. Annabi sai ya sa masa bulala, wani sai ya zage shi ce kai dai banza ne wannan, kullun sai an kawo ka sha giya. Annabi ya ce kar ku ƙara tsine masa, fa innahu yuhibbullaha wa rasulahu. Allah yana son Allah, yana son manzo Allah. Kuma kai da kaje ka yada abin, kake ta kokarin ka yada, kanku kuke cima mutunci. Saboda yanzu har wani shafin ma na gani ma wanda ba na musulmai ba, bangaren yan kudancin nan, yanzu cewa zake Hausa sex. Yanzu an samu Hausa me. Kuma idan ka duba yadda abubuwan ke faruwa, shi yasa a koda yaushe muke gaya ma 'yan mata wanda suke tasowa 'yan shekara 18, 19, 20, ana gaya musu shi shiga taitayinsu. 15 ga sunan mace ta taso kullum burinta tana so ta zama irin wa'incan mutanen. Kuma duk abin da Allah yake bayyanawa a cikin abin da yake bayyana a cikin wannan musibar da ke faruwa cikin wancan kungiyoyin da yan fim, wallahi kaɗan ne a cikin abin da ya bayyana abin da suke aboye. Saboda an ka duba ta farko ishara ce Allah ya nuna musu tun daga kan Maryam hiyana, abubuwa ya zo aka ta yadawa aka ta waye, yanzu gashi ya zama cikin list ɗin tarihinta. Duk wanda zai bada tarihinta sai ya sa wannan cikin me, kana so ko ba sa to. Amma hakan sai zama sanadiyan tubanta, kuma ta kama hanya ta yi aure, yanzu haka tana da yaranta. Na biyu kuma kwatsan wancan ya wuce, sai ga kuma me, sai ga kuma wani rikici tsakanin wanda ya faru tsakanin waye gashi nan da suna, wata ana ce mata ko Sadiya Haruna ko waye, Hadiza Gabon da waye Amal ne ko, suna zargin juna da lesbian. Shi ma wannan rikicin ya zo ya kawo, sai ga kuma zargin wata kuma ita kuma tsakaninta da su cewa wai sai auren mutu'a. Shi ma wannan ya kawo, sai ga wannan kuma. Dan girma Allah, wannan sai a ci akwai alheri a ciki. Ai ya kamata ku rika daukan darasi a nebo na ku. Kin zo kin tsaya kina ta harkoki kuma kin yin aure, kuma ka saba ma Allah, ka bar ka ce Allah zai baka. A duk lokacin da ka sauka akan layi da Allah ya tsara maka, ka sauka ka koma san ranka, Allah sai kaga abin da baka so. Yanzu ya ishe su gane cewa wannan wa'azi ne Allah subhanahu wata'ala ya musu. Ya za ta tuba akan wannan sanadiyar abin da ya faru da ita, za ta tuba ta koma zuwa ga Allah ta gyara. Allah ta'ala mai karban tuba ne. Dukkanmu masu ma Allah laifi ne wallahi, dukkanmu muna ma Allah laifi. Amma ni wannan abin ba na ganin cewa matsalar ta ce ita kare, matsalar mu ne duka. Saboda na farko dai musulma ce, kuma tozarci ne ga addininmu na musulunci. Kai musulmi ka raka daukan asirin dan uwanka ka je kana yadawa, kuma wannan shine ɗabi'an mu a yau. Ya za a yi ka tozarta wani? Yanzu Allah shi tsaraici abin watsawa ne? Shin ba Allah ya mana tufa dan mu rike da tsaraicin mu ba? Amma kai ya za ka kai kullum fatan ka ya za ka dauki tsaraicin wani dan ka ci masa mutunci? Kuma wannan abin zai iya zama shiga tsakanin Allah da bawansa. Ko gyara kake so a yi, wannan ba gyara bane. Ka dauki tsaraicin mutum ka yada a duniya. Yanzu har abada yanzu gashi an shiga mai wannan cikin sahun tarihinta. A lokacin da muke gaya masu cewa gashi duk wanda za su jawo ki su ce za su sake harkar fim ko kaza za a yaudare ki ne a lalata miki rayuwa, ko ba haka bane? Abin da zai faru kenan, za a lalata mata rayuwa ne. Wannan ita ce gaskiyar da ba sa so. Sai kuma a hirɗinka akan idan mutum ya yi abu wanda ba wanda ya sani sai shi sai ubangijinsa, ka je ka kwafo abin ka yada. Kai ma gana ka yada, dukkan ku Allah zai tattaro ku ranar alkiyama. Ga wanda suka yada wancan alfashan gashi ita ta yi alfashan, to kai me yasa ka yada? Sai Allah ya tambaye ka me dalilin ka, me wani sako kake so ka isa? Ina ga banga abin yadawa a cikin tsaraici ba, wallahi banga abin yadawa a cikin shi. Wani ko bai san ganin tsaraici ka sa ya gani.
wannan abubuwan da yawa da suke faruwa ya isa ka gane cewa akwai sharri. Maganan da na yi wayancin ba watannin baya nake cewa sharrin da ke cikin masana'anta ta fim ya fi alherin ta yawa. Sharrinta ya ninninka alherinta yawa. da saboda haka ita yanzu ya zama ta aya da sauran wayanda suke fatan su samu kansu cikin wannan yanayi. Yanzu dai kai dai yanzu baka da ikon da zaka ce gashi saboda dai kai dai kawai ganin ta kai sarara. Zina take wanda yana kai baka sani wannan ba ciki sai suke yin wannan ba suna gasa ne suna gasa da kai wannan kyau to suna nemo hanyar da za a yi a tura ta wurin ta bari suna cikin can ba wai da biyu da wallahi shi yasa za ka ga akan abin da ya shafi zina ba Allah ya ce idan an kama mazinaci da mazinaciya musu bulala 100 ba ko ba ka Allah ya ce ba az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Amma Allah ya ce to kafin a musu bulalan sai kun kawo shaidu 4 kuma shaidu 4 duka sai kowa ya ji ya gansu turmi da tabariya. Ya za a kama mutum a wannan yanayi? Ai ka san yadda Qur'ani ya kawo sharadin, yadda addini ya kawo sharadin ba so yake a kama ba, so yake a bar su tuban su gyara ba ta da yawa ba ta da an kama ba. To in kuma mutum ya ce ɗabi'an shi shine duk abin da mutane suka yi bari ya je ya rika yadawa, to ka sani kai a rayuwanka ka sa rayuwanka cikin hadari. Na farko ko dai Allah ya jarrabe ka da laifin da ya fi nata ko nashi wanda ka je kana yadawa, ko kuma in bai jarrabe ka ba zai jarrabce ka a cikin 'ya'yanka ko jikokinka. Yanzu dai da zaka je takazan zaka yi yanzu a cikin hotel zaka samu dole an ana so a maka shari. Yanzu akwai wanda ya zo ya kamun ziyara kwanan nan, wani malami daga Yola. Mun kai awa ɗaya sama da awa ɗaya da rabi muna hira da shi muna tattaunawa. Da na taho zan raka shi ya koma gida sai ke ce min kaga harka ta da'awa malam wani lokaci sai an rika ana taka zanzan. Yace akwai wani mutum wani malami ne bijimin malami ya kware wajen yaƙi da rashin gaskiya. Idan ya tashi harkan siyasa an ta taso ya dinga caccakan 'yan siyasa kenan, har sai da aka kai wata rana ya caccako wani shugaban PDP. Da ya caccako shugaban PDP nan ashe sun sa mishi ido sun gyale shi, sai ga shi ya je aikin hajji. Da ya je aikin hajji sai aka ce aka rama kalla mun lafiya ayyuka to ya ka ce na alama dan yi hoto mana sai aka zo da wani mutum haka sai aka hada aka yi hoto ya ka dauke su hoto. Da aka gama daukan hoton sai ya zo ce mishi kaga wannan wace shi wannan shi da dan PDP din da kake caccaka shugaban PDP nan wala baka dena ba za mu yada hoton ka mu ce to ga ku tare. Kaga ko aka hada ce to kana caccakan shi kuma ga kabe ko ba ku kefe ku yi hoto dai da aka hada hoton baka da babta. Wallahi sai ka raka takatsantsan da mutane. Har ga Allah idan na faɗin abubuwa akan abubuwa matsaloli, ina shan zagi, ina shan suka, ina son cin mutunci, babu abin da ba a yi. Amma ni abin da nake faɗi shine ina yin abin nan ne lillahi, ba dan tozarta wani ko in ci mutuncin wani ko in ga wani ya lalace ba. Saboda ni kaina da kake gani dukkan mu Allah ya mu kowa da laifin da yake ma Allah. Amma laifina ba zai hana kuma in faɗa abin da ake yi dole a gyara ba. Ina fata an gane. Laifina ba zai hana in fito me ba in faɗa laifuffuka da ake ba domin duk mu haɗu mu gyara. Idan ina yin wannan abubuwan ne domin in tozarta mutum ko in ci mutuncin mutum akan abubuwan da yake faruwa, shi Allah ya sani kuma zai tozarta ni. Ina fata an gane. Idan ina yi ne dan in tozarta ka, ina zo na ce kaza ya faru kuma in maka nasiha ka gyara, ka ce na tozarta ka. Idan tozarta ka nake niyyar yi, wallahi sai Allah ya tozarta ni.